Assalamu alaikum ya wana barkamu da warhaka barkamu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Da wannan shine zuwan kanawar ku a wannan channel to ka danna mana subscribe sannan ka danna alamar kararrawa domin ba mu kwarin guyar kawo muku shirye-shiryen mu na cikin gida har ma da na waje. Ready?